matsala cikin zaman nan duniya. Da daure sauki tarya san kiki min lamuni ubina. Mai so na san ka zuciya gare ni ya zan mace ba, yana jini da jijiya cikin sa ne nake da ba, yasa nake yin hadiya zama da kai kobo kobo. Kuna mace a duniya mai so na zan so ka zama tunani kaman addu'a. Ya sai ba rabi na raina ki bani so na baki kauna, ke kika zo farin ciki na gare ki so na zo na bayyana. Na baki kaina ki jani kunna gaban ki zan zo